na'ibul fa'ili wani salo ne da larabci na'ibul fa'ili wakilin mai aiki akwai mai aiki kai tsaye akwai wakilin mai aiki sai ce al'amsalatu ga misalai yadda suke ka'ida idan nace fatahal waladul baba kowa zai iya sanin me ake fada fatahal waladul baba ina so a fitan min da fa'ili in akwai da fi'ili in akwai da mafa'ulun bihi in akwai a cikin wannan kalmomi uku fatahal waladul baba to alwaladu bibin ma mu zahira ko kuwa muqaddara na'am albaba mansubun bil fatahati zahira aw muqaddara to dogo ka ji gajeru da yadda suka yo an fara gani ga alama to wannan shine in aka shiga qur'ani haka ake so ayi labarin aka ce yaron ya bude kofar idan ka ce yaro ya bude wata kofa baka fassara karatun ba to sai ya tsallaka dai tsallake kuma inda matsalar take sai ya ce futihal babu ina so a gaya mun fa'ili da mafa'uli in akwai a cikin wannan kalmomin futihal babu fatahal waladul baba futihal babu ya aka ce ga dogon da zai amsa ya huta daga jerin futihal babu futiha fi'ili madi to waye aikin mutun nawa suka yi aikin mutun biyu ko mutun ɗaya ko mutun uku mabani lil majhul mabani majhul ai akwai wanda suka yi ko ko shi kan shi ai mabani lil majhul ba a fada wani zai zama majhulin ne na ga alama shi to wannan shi ake kira na'ibul fa'il a ka'idar qur'ani ko larabci idan yazo yace kaga nan na baya ce fatal babul walada fatal waladul baba yace yaron ya bude kofar an san wanda ya bude kofar nan ko sai yace fatal babu an fa bude kofar mutum daya ne mutum biyu ne mutum uku ne shi ake kira na'ibul fa'ili ba a kamo adadin mai aikin ba mace ce namiji ne su biyu ne shi kadai ne suna da yawa ba a kamo ba da qur'ani zai yazo sai yace fajumi'a shamsu wal qamaru ko za a dunkule kawai abin da yake kenan za a dunkule rana da binciken ka ne cikin qur'ani zaka gano waye mai dunkule sun su zama bomb din kuma Allah akalal faratul jibna to Allah zaka afada jaraba akalal faratul jibna mun samu fa'ili zai fito zahiri sai nace kai beran ne fa ya cinye man shanu jibna ya cinye man shanu sai aka ce ukilal jibnu an cinye to wannan fa babu wanda ya isa ya san mutun ne dabba ce kwaro ne wane ne na'ibul fa'il kenan sai yace kusiral hawa ko kasaratul ne kasaratul hirratul yawa kasaratul hirratul ina'a sai aka ce magen ce ta fasa ƙwariyar sai aka ce kusiral ina'u an fasa ƙwariyar to wannan abin da ake so a duba cikin qur'ani za a ga gwarawan masu tafsiri da dama in sun zo kan mabaniyin lil majhuli sai a kamo sunan wasu mutane lil ma'lumi ya mai da ilmi mukan yi misali da waccan aya ta cikin yasin waja'a rajulun ta nikira kenan waja'a rajulun ne ko ni na kasal madinati wa sai ga wani mutum ya zo daga mafi nisan garin kuma sai a ce habibun najari wanda duk duniya babu wanda ya isa ya san shi babu wanda ya isa ya san wannan mutum da qur'ani ya koma ni gurin ya ce shine habibun najarin da ka kudira kuma ko ba Allah ba ko ni nace arama wani mutum ya zo neman ka dazo sai ce mallan ya haya ne to yana da wanda ya zama gare ci kamata ya tambaye ni waye ko da mun yi da mallan hayan akan cewa zai zo ya kamata dan tambaye ka dan ba lalle shi din ya zo ba dole bane to wannan shi ake kira da mabanil majhul da nikira to ba a iya gano mai magana har sai shi in mai magana ne ya bayyana maka sai ce qadafatil bintu zaharata yarinya ta tsinko furan sai ce qudifatiz zaharatu an tsinko furan to babu wanda yace kama maka suna fa anan wannan shi ake kira fa'il mabadi majhul kuma na'ibul fa'il sai ce tajama'ul namlatul giza'a tururuwa tana tattara abincinta sai aka ce yujma'ul giza'u qutilal insanu jumi'a shamsu tinka koma qur'ani
kaga nan yace yujma'ul giza'u ana tattaro abincin to fa sai dai ka tambaya su waye matar tattarowa yarkabu aliyul hisana ali yana hawan doki yurkabul hisanu ana hawan doki kamata ka tambaye da nace ana hawan doki suwa da waye ke hawa sai yace ta amanan baya fa na ga ya maka mai yi kawai dama to wannan na baya shake kira mabaniyul lil ma'lumi na gaban a kira shi mabaniyul majhul na'ibul fa'ilun kuma shine wannan futiha ukila kusira qudi'a yujma'u yurkabu shine na'ibul fa'il din to akwai mafa'ulun bihi a gurin ina mafa'ulun bihi yake tsakanin futiha albabu ukila aljibnu kusira alina'u qudi'atiz zaharatu yujma'ul giza'u yarkabul hisan yurkabul hisanu akwai mafa'ulun bihi wa zai fitar mana da shi to ina yake albabu ai duk kalmar ka karanta mun duka ne to kuma mafa'ulin bi fata yake yi ko kisra fata yake amma ni da nan saboda nan ya cire ruwa kenan mai da fata yake ai ba gari limu da wuri to ka ci wala dai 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 ka ga yace menene tahalibul mar'atul baqara matar tana tatsasaniyar sai nace tuhulabul baqaratu ana tatsasaniya sai ka tambayan waye inda kana san adalci haka duk wannan kalmomi a rika duba su cikin Qur'ani da akwai yace menene tahazabu ne tahazabul muallimatul binta malamar tahazabul muallimatul binta malamar tana tarbiyantar da yarinyar sai nace tuhuzabul bintu ana tarbiyantar da yarinyar idan ba ka gane ba sai ya ce albasu bincike unzur ila amsalatil arba'atil ula yila akari ko ka lura da misalai hudu na farko min al-ism al-awwal akashin farkon nan tajidu zaka samu anna kullu misalin kowane misali yastamilu ala fi'ilin ya kunso aiki kaga na farko fataha akala duk wannan aiki ne yace ma bin fi'ili ne ma bi wanda ya wuce wa fa'ilin da mai aiki kuma mafa'ulun bihi da abin da aka yi aikin akan sa duka amma sun mawazin sannan sai ka auna kullu misalin kowane misali ka auna shi min har daga cikin misalan bil misalin ladhi da misalin da yake amamahu gaban sa fil qismi sani a kashi na biyu tajidu zaka samu annal ma'ana lalle ma'ana muttahidun wato mai iyaka ce fi kullu misalin a kowane misalai guda biyu mutaqabilain masu fuskantar juna wani shahidu ko wata shahidu tana maka nuni fi ansalatil qismi sani a kashi na biyu annal fi'il almadhi lalle fi'ili da ya wuce haddasa tagayiran ya haifar da canje fi shakalhi a kamanninsa yace fal harful awwal harafi na farko minhu daga ciki sara madmuman ya zama mai rufu'a bari ka ji wani karatu duk inda kaga harafin farko yayi rufu'a kuma mabaniil majhuli ne to nan fi'ili madhi ne idan kaga ba rufu'a yayi ba to a fi mabaniil majhuli ne amma zai zama fi'ili murari wani ya dantiro ta a cikin Qur'ani a tuno wani abu mabani majhuli da sigar fi'ili murari a cikin Qur'ani za a gane misalin cikin sauri kaka shafa mana wannan jinin ba na muke magana ba jinin sharri ne wannan jinin yawa bai da alaka da inda muke tambaya wannan gurin fi'ili murari mabani majhuli a Qur'ani sa tudu auna ila kawo to kuma kai kokari kai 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 suna da yawa a ciki tudu auna wani irin fi'ili ne mabaniil me wa huwa yud'a ila al-islam yud'a wani irin fi'ili ne fi'ili murari'i ne to ka kaddara idan yayi wannan zaka ga harfan watakila ba guda nawa bane ba guda biyu bane in kaga harafi bi shine abin da yake so ya gaya mana a sharhi harafi uku futiha ukila kusira qudi'a wannan ta'un din qudifa wannan ta mace ce in dai kaga harafi uku yayi rufu'a na farko to wannan mabani majhulun fi'ili madi ne abin da yake so ya nuna maka kenan sai yace fal harful awwal minhu sara madmuman wal harfu ladhi qabla akhirhi harfi na kafin karshe na tsakiya tunan nace ma harfi uku ne sar makasuran kaida zai kisra huti uki husi udi yana ga maka mabani majhuli fi'ili mari ne wannan
amma ka shiga qur'ani baka ga haka ba mabani majhuli fi ilmi murari ina jin an gane kila to wa annal fa'ila anan gurin kaga fa mai aikin huzifa an shafe to ya an shafe aka ce kuma za a fassara maka shi domin mai aikin ba ambato shi ba da an ambato shi da sigar namiji ko sigar mace ko sigar yaro zaka iya ganowa kawai ta kai an yi kaza wana ba anhul mafa'ulun bihi ya wakilce shi fa asbaha marfu'an shi yasa yayi gari ya zaman to mai rufa ba'ada an kare mansuban bayan kasantuwarsa mai fata a ka'ida inda mabanil majhul ma'lumi ne kaga nan da aka ce fatahal waladul baba mabanil ma'lumi futihal babu mafa'ulun bihi marfu'un bi dhumma li annahu mai mabanil majhul المفعولين به فأصبح مرفوعاً بعد أن كان منصوباً وإذا وازنت أدلوك تند كأونا وازنت الأمثلة كأونا مثالنا على الأربع قداهود أثانيا كشي نبي في الكسم الأول كشي مفرقون بما دعبن دعمام هايك أقبا يتي في الكسم الثاني كنان أكشي نبي ونن كنان ألكا رأيت ذاك أن كل مبارين kowane murari'i fil kismi sani a kashi na biyu tagayyara shakalhu kamanninsa ya canza fasara awwaluhu madmuman farkonsa ya zama mai rufa wal harful ladhi qabla akhirihi harafin da yake kafin na ƙarshe mafatuhan ya zama mai fata wa ra'aita aidan kun gane abin da yake nufi kuwa yujma'u yurkabu tuhulabu tuhazzabu na ga muku in ka garfu a harafi uku a larabci nabiyin harafin ya wasali kasa mabanni majhuli ne fi'ili madi idan kaga yayi rufu'a amma yayi wasali sama fataha kenan mabanni majhuli ne amma fi'ili murari kaga ai cha futi uki kusi udi haka yiko na sai yace yujma yurka tuhla tuhaza in abinda zaka tantance mabanni majhulin mu fi'ili murari ne ko fi'ili madi shi wasalin zai gaya maka ga inda ya dosa idan kuma dama kayi shafi ilmi murari dama kana kallon ya ba sai ka wahala ka shiga ka gano wannan ba shikenan ka san inda aka tafi shi yasa yace tudu'a kaga harafin nan na uku zaka ga fataha zai ko yudu'a ila alislam harafin nan zaka ga fataha zai yana nuna maka mabanil majhuli ne tunda har yanzu mu'mine suna kira zuwa ga musulunci wa man hasana qawlan mimman da'a ila allahi wa huwa salihun wa qala innani minal muslimin a daya ce tace huwa du'a ila alislam to shi yasa yace zaka ga bima amamahu fil qismi sani ra'aita anna kullu mubari'in fil qismi sani tagayyara shakalu fasara walhu maghmuman wa halful ladhi qablu akhirihi maftuhan wa ra'aita aidan kuma zaka ga annal fa'ila mai aikin a wurin huzifa an shafe shi idan aka ce yujma'ul giza'u ana tattara abinci sai kace malai haya ne mai tattarawa ko malam Musa ne to ka tattaro ƙarya a gurin shi yasa yace huzifa an shafe ba a fado shi ba wana ba anhul mafa'ulun bihi wakilci a gurin fasar marfu'an zai zama mai rufa ba da an kana masuban bayan kasantuwar ka'idar safataha ne hadal mafa'ulun bihi wannan mafa'uli allazi asbaha marfu'an wanda ya zamanto mai rufa fi amsalatil qismi sani a misali kashi na biyu jami'u ha yusamma na'ibul fa'ili tambarin karatun farko shine ake kira na'ibul fa'il na'ibi shine wakili na'ibun masallaci kaza wakili ake nufi kawai to nan kuma sai aka amfani da kalmar na'ibul fa'il wakilin mai aiki wa idza ta'ammalta al-amthilata ar-rabi'a was-sabi'a was-samina in kai la'akari da misalai hudu da na bakwai da na takwas alimta zaka gane bilbadaha a gaggauce in kokolwan na ja kenan shine bilbadaha zaka gane na'ibul fa'ili wakilin mai aiki zaka na mu'annasan in ya kasance mace ce kana fi'il mu'annasan aidan mai aikin ma zai zama mace ai kaga nan ce akai kudi atil zaharatu dan mai aikin mace ce alqaidatu tasawar 80 qaidatu 89 na'ibul fa'il wakilin mai aiki ismin suna ne marfu'un wanda ake dorawa rufu'a halla mahallul fa'ili yakan sauka a wajen saukar mai aiki ba'ad hazbihi bayan shafe ainihin mai aikin mace ce namiji ne yaro ne dabba ce an shafe dai mai aikin wani sinadari za a hada da aka ce fajumi ash-shams wal qamar sinadari za a hada duk da dai Allah ma ce Allah ne kai tsaye a gurin amma can da yace mamauni li majhuli ne sai inda bincike ya baka
umarni za a bayar wani sinadari ya haɗi ya dunkule su wanda ba sai ka shiga bincike shi yasa yace ana halla mahallul fa'il ba'da hazfihi bayan shafe mai aiki alqaidatu 90 qaida ta 90 daidai idza usnidal fa'ilu in dai an jingina mai aiki ila na'ibul fa'ili zuwa ga wakilin mai aiki wa kana madiyan in dai fi'ili madi ne mabadil majhul dumma awwalu farko za a yirfu'a an gane fu tiha u kila ku sira ku di'a in dai fi'ili madi ne mabadil majhul kaga za a yi wa awwalu na dawo na wuce ne ko ku sira harfu ladhi qabla akhiri za a yi kisra a harafin da yake kafin na ƙarshe wato harafin farko rufu'a na bi kisra to yana sheda maka ba mani majhul amma fi'ili me ba fi'ili amri ba ko wa in kana mudari'an in kuma murari'i ne dumma awwalhu farkon da rufu'a zai amma inda ake samun bambanci wa futiyal harful ladhi qabla akhiri harafin kafin na ƙarshe shi kuma zai mai da shi fataha kana gani dama ka san mabani majhul fi'ili me kenan fi'ili murari'i wal fi'il alladhi yuhaddisu ne yuhaddisu aiki wanda yake haifar da fi a hadha tagayir wannan canje fi a cikin wannan misali yusamma mabaniyan lil majhuli shi ake kira mabaniyan lil majhuli alqaidatul wahida wa 90 qaida ta 91 idza kana na'ibul fa'il in dai wakilin mai aiki ya kasance mu'annasan mace ne kana al fi'il mu'annasan aikin ma zai zama mace ne nan ya kare ya zai malam wace wannan Yeah, I got him.